Allah wahidin kai ka kage sanusi Allah ya Rahmanu Rabbu kai kai sanusi Allah ya Ar-Rahim Rabbu kai kai sanusi Allah ya Al-Malik Rabbu kai kai sanusi Allah ya Quddus Rabbu kai kai sanusi Allah ya Salam Rabbu kai ne ka kage sanusi Allah ya Mu'min Rabbu kai kai sanusi Allah ya Muhaimin Rabbu kai kai sanusi Allah ya Jabbaru Rabbu kai kai sanusi Allah ya Qahharu Rabbu kai kai sanusi Allah ya Wahhab Rabbu kai kai sanusi Allah ya Razzaq Rabbu kai kai sanusi Allah kai kai mutan Kano buga jama'ar yan Kano Rabbu ga haƙƙin yan Kano Rabbu ga talakawan Kano ga addu'a ta masu kuɗi yan Kano Allah ga addu'ar malaman Kano Allah da addu'ar yan kasuwar Kano Rabbu karba karba Allah duba Rabbu karba karba Kano a yau amma na zo Rabbu karba karba an saukar da sarki ba Rabbu karba karba malamin da bai san ayi cuta Rabbu karba karba Babu sarki kana gari Rabbu karba karba Allah ka yi mana maganin Rabbu karba karba ko fito mai duniya mu je wa turjiya Allah ya yi duniyar ka ba ka da fariya malam sai sanusi lami da adan kasa ka bar wa ilahu rabbu shi zai maka tariya dawi su gaban mai kwalliya idan yau yanda fito al'umma ta yi sai fito su kama faɗin ga sanusi mu je dai ba zai kananan da farin jini sarkin Kano idan ka fito za a bi ka in ka maza za a bi ka haga hakan ce ta kai ka Allah ne yayi maka in ka fito sai matasa sai ta faɗin ga sanusi kaga hakan ce ta nuna kananan da riƙon amana jama'a masu yi shaida to ga su Anas nan da waka Jamilu ya yi addu'arsa jama'ar Kano duk a damanka idan ka ce haune za su ɗau sarki idan ka ce dama haka ma suna dama riko na amanar ka kai gaba farin sarki ta dai gaba malam sanusi farar safiya wa zai ga irin fitar ka dawi su a kwalliya fannin ilimin ka wasu lodi ko toliya Allah ya yi ma abin ka jarumi kaniya mu je bar su da addu'ar mu Hassan Kano ta gaba kayiransa malam sanusi bar su da Allah yana nan Hassan Kano dan bai barci sa'an nan malam sanusi yadda suke so suke gani wannan hannun aifa baiwa ne Allah ya saka ma da mafificin alkhairinsa amin